Wayo duniya, wayo ni duniya, wayo duniya, wayo ni Allah duniya. Yau ga mu da tambaya, menene duniya? Ƙyalƙyalin banza ce duniya. ɗan uwa sai kai tuni, sai ka rage gunaguni, sai ka kwana kaɗan wuni, gobe babu ka babu ne ɗan uwa. Wayo duniya, ‘yan uwa kuma bi ta hankali. Gaskiya Sannan ka za cikin ta lokacin wani zai koma haba, ‘yan uwa. Wayo duniya, ‘yan uwa, wayo ni duniya, ‘yan uwa. duniya, ‘Yan uwa, wayo ni Allah duniya. wayo duniya, ɗan uwa kuma bi ta a hankali. Gaskiya sanda ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba, ɗan uwa. Sarki wahidu ilahu Allah mun gode maka. Gaskiya kai ne kai mu ilahu sannan kai muna ɗaukaka. Gaskiya mun da godiya ya zaljalalu ka samu ce haka. Gaskiya Usama Hazard fane shi da kwaminsi suka yin kira ga 'yan uwa. Wayo duniya 'yan uwa ku bi ta hankali. Gaskiya sannan ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba, 'yan uwa. Sarki wahidu ka ƙara lunka salati mai yawa. Gaskiya Kun al-Mustapha kaɗan Amina da ya zama garkuwa. gaskiya Har ahali da asahabihi na sabana mantuwa. gaskiya Ƙasa ne mai faɗi mabatula matar alimazanjiya haidara. wayo duniya 'yan uwa kuma bi ta hankali. Gaskiya sanda ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba, 'yan uwa. Assalam nai sallama zani so da ku a amsa mini, 'yan uwa. Ga wani ɗan kira da zana yau ni ɗin yaran ku ne, 'yan uwa. Ni ba babba ne ba a mawaka na zama kankane, 'yan uwa. Sannan ku yi afuwa har idan dai na yi muku kuskure, 'yan uwa. Wayo duniya 'yan uwa ku bi ta hankali. Gaskiya sanda ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba, 'yan uwa. Gani haza tare da ni da abokin gaskiya. 'Yan uwa Kun zo gare ku domin isar muku saƙon gaskiya. 'yan uwa Mu nasu 'yan uwa da abokai banda hayaniya. 'yan uwa Gani hazard na zo da saƙo kun kuku ɗan jiya 'yan uwa. wayo duniya 'yan uwa kuma bi ta hankali. Gaskiya sanda ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba, 'yan uwa. Aboki ɗan saƙon sinima zan ɗanyo kira, 'yan uwa. Domin wasu al'ummar sun yi nisa ba sa jin kira, 'yan uwa. Shagalin su kawai suke na gaba sa kotu na lahira, 'yan uwa. Zan so ku tuna da ko babu tsufa akwai ta mutuwa, 'yan uwa. Wayo duniya 'yan uwa kuma bi ta hankali. Gaskiya sannan ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba, 'yan uwa. Zaka ga wasu na ta tafiya su ba sa waiwaya. 'Yan uwa Bayan an faɗa da waiwaye shi ado ne na tafiya. 'yan uwa In wani ya shawarwa wani ko zai sha giya. 'yan uwa Allah tuba mu kai ka ƙara yafe dukkan laifukan mu bai ɗaya. wayo duniya 'yan uwa kuma bi ta hankali. Gaskiya sannan ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba, 'yan uwa. Akwai wasu masu cewa mawaka ba su da tarbiya, 'yan uwa. Waɗansu ko sai su ce wai mu ke lalata tarbiya, 'yan uwa. Ku bani aran dukan hankalin ku mutanen duniya, 'yan uwa. Zan so ku tuna da wanda shi ka lalatawa da shiryawa, 'yan uwa. Wayo duniya 'yan uwa kuma bi ta hankali. Gaskiya sanda ka zo cikin ta
zuciya. yan uwa. Halin ka za ka je ka da shi can za a yi tambaya. yan uwa. In har ka yi aikin kwarai yau za ka ci lafiya ɗan uwa. Wayo duniya yan uwa ku bi ta hankali gaskiya. Sanda ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba yan uwa. Idan Allah ya bada kai ya tuba mai shirya suwa yan uwa. Haka in Allah ya shiryar da kai kuma ba mai basuwa yan uwa. Sannan komai kake kasan da Allah shi ke basuwa yan uwa. Waƙar ma da muke shi ya so in bai so ba zai yi ba. Wayo duniya yan uwa kuma bi ta hankali gaskiya. Sannan ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba yan uwa. Ko a cikin gidanku in ka duba an yi ta mutuwa yan uwa. sannan a cikin gidanku gobe za ka ga an yi aihuwa yan uwa. sai ka bi hankalin ka kasawa tunani dan uwa. yan uwa. Allahu bai manta da kowa ba yadda ya so ya kai yan uwa. Wayo duniya yan uwa kuma bi ta hankali gaskiya. Sanda ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba yan uwa. Wayo duniya yan uwa kuma bi ta a hankali gaskiya. Sanda ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba yan uwa. Wayo duniya, wayo ni duniya, Wayo duniya. wayo ni Allah duniya. Wayo duniya yan uwa kuma bi ta hankali Gaskiya. Sanda ka zo cikin ta lokacin wani zai koma haba yan uwa.